tare da jami'an gwamnati na jiha da ma'aikatan National Emergency Management Agency da State Fire Service Office ba don komai ba saboda mugun labarin da mana cewa an samu matsalar rusowar gine-gine da aka yi aikin rushewa a baya a kuma kan wannan dai abin ya bamu mamaki muka zo a guje don mu ga me yake faruwa. Na farko dai mu rundunar 'yan sanda mun fitar da sanarwa kusan sau 2 zuwa 3 wanda muke kira ga iyaye da dukkan masu ruwa da tsaki da su ja kunnen mutanensu daga zuwa irin waɗannan site domin neman karafuna da kuma abin da suke kira ganima. Wannan site har yanzu a hannun gwamnati yake, tana cikin gudanar da ayyukanta, bata ce kowa ya zo ya ɗauki koda kusa a wannan wuri. Shi yasa za ku ga cewa a baya cikin patrol da muke yi mun samu kama waɗanda suka karya wannan doka na zuwa cikin irin waɗannan site wanda yake ba a riga an ba da shi ga kowa ya shiga ya yi abin da yake so ba. Mun kama mutane 106 tare da exhibit na irin ababen da suka dauka. Wani za a gansu da fanka, wasu da electronics, wasu da karafuna, wasu da kofofi, wasu da wunduna, duk a sunan ganima. Wannan ba yaƙi ba ne bare a ce wai an fitar da ganima kowa ya zo ya dauka. Laifi ne shiga irin wannan yanki, domin idan ka shiga wurin da ba naka ba ka ɗauki abu ko mun kankanta sunan ka ɓarawo. So waɗanda muka kama mutum 106 nan mun kai su kotu, suna nan ana ci gaba da shari'a a kansu saboda shiga gida ba tare da hurumi ba, ko kuma shiga wurare da ba su da hurumi, da kuma sata da kuma ɓata kayan gwamnati. Wannan shi yasa muke ci gaba da tattauna mutane da su gaya ma 'yan uwansu da abin soyayyarsu, 'ya'yansu da sauransu, da cewa su kiyaye zuwa irin waɗannan wurare, domin a gini ba zai maka sallama ba sai dai ka ji shi a kanka. Kuma abin kunya an ka kalle su ba wanda yake da wani hanya ta kare kansa idan matsala ta faru, ko da irin abin da ake kira steel helmet wanda ya kamata a ce mutum ya ɗora a kansa ko da wani abu ya faru zai ɗan samu sauki. Kawai da ka suke fada cikin wannan wuri suke yin abin da ya kamata da suka ga dama, don haka laifi ne. A takaice zan tsaya a nan, ga jami'in gwamnatin jihar Kano tare da ni, shi ma zai baku nasa bayani.